ka danna subscribe sannan kuma ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora a wannan tasha ta mai albarka. Mun gode. Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Hausa TV. Kar ka manta in yau ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mai albarka, ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora a wannan tasha ta mai albarka. Wanda a yau shirin namu na duniya taurari na waye gwanin ka zai tattauna ne akan wannan shahararrun mawaƙa guda biyu kamar yadda gani mun samu ku askirin Hausa MG da Hamisu. To ina masu ya Hausa MG, ina masu ya Hamisu. Kana so ku ware mana tsakanin Hamisu da Hausa MG, wanne ne fi wani tsarwa kan soyayya a jita kuma a jaɗin ta har ma a bare ta. Kai dai kada ka manta in yau ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mai albarka, ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa sannan ka rubuta mana comment da mawaƙin da ya fi burge ka tsakanin Hamisu da Hausa MG. To masu ya Hausa MG da masu ya Hamisu. Yanzu da farko za mu fara shiga waƙar ɗaya daga cikin wa'annan mawaƙa domin ku ji kuma ku tantance mana tsakanin Hamisu da Hausa MG wanne ne fi wani tsarwa kan soyayya a jita kuma a jaɗin ta har ma a ita. Da haka da farko yanzu za mu fara shiga waƙar Hausa MG domin ku ji yadda ta kasance, sannan mu zo mu shiga ta Hamisu domin ita ma ku ji yadda ta kasance, sannan ku ji ku ware mana tsakanin Hamisu da Hausa MG wanne ne fi wani tsarwa kan soyayya a jita kuma a jaɗin ta har ma a ita. Da haka yanzu da farko bara mu shiga waƙar Hausa MG domin ku ji yadda ta kasance. Kai dai kada ka manta ka danna mana subscribe a wannan tasha ta mai albarka suna Arewa Hausa TV domin kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa, sannan kada ka manta ka rubuta mana comment da mawaƙin da ya burge ka. Mun gode. Bara mu shiga waƙar Hausa MG din domin ku ji yadda ta kasance. Soyata ke ce mamallakin komai, sarauniya kike ko na kiran ki ba komai, kin zama ne na zama. To masu ya Hausa MG, kun ji da waƙar Hausa MG ta kasance ta ga zuciyata. Kada ka manta ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Hausa TV. Yanzu bara mu shiga waƙar Hamisu domin ku ji yadda ta kasance ita ma, sannan ku ji ku ware mana tsakanin Hamisu da Hausa MG wanne ne biyo wani tsara waƙar soyayya a jita kuma a jaɗin ta har ma a bare ta. Kai dai kada ka manta ka rubuta mana comment da mawaƙin da ya burge ka tsakanin Hausa MG da Hamisu. Yanzu bara mu shiga waƙar Hamisu domin ku ji yadda ta kasance ita ma, sannan ku ji ku ware mana tsakanin su wanne ne biyo wani tsara waƙar soyayya a jita kuma a jaɗin ta har ma a bare ta. Mun gode. Kada ka manta ka danna mana subscribe masoya Hausa MG da masoya Hamisu. Bara mu shiga waƙar Hamisu a gurguje domin ku je da kamar kaifi ya futa gurin zafi ko yayi daɗi sai harbe kamar juna. To masoya Hamisu kun ji da ita waƙar Hamisu ta kasance tana fara soyayya wadda yi ta album ɗinsa na alkai na 2021. Kada ka manta ka danna mana subscribe a wannan tashar ta mai albarka mai suna Arewa Hausa TV domin kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa masu kuma nishaɗantarwa. Mun gode masoya Hausa MG da masoya Hamisu kuma ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tashar ta mai albarka mai suna Arewa Hausa TV domin kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa masu kuma nishaɗantarwa. A nan muka kakkare shirin namu na duniya taurari na waye gwanin ka, wanda wannan tashar ta mai albarka take ɗaukar na kawo muku mai suna Arewa Hausa TV. Kada ka manta ka danna mana subscribe sannan ka danna like a wannan bidiyo, sannan ka rubuta mana comment da mawaƙin da ya burge ka tsakanin Hamisu da Hausa MG. Mun gode masa ya Hausa MG. Bisalam, sai kun ji mu a shirin na gaba. Salam, sai kun ji mu a shirin na gaba na duniya taurari na waye gwanin ka. Bisalam, mun gode. Bisalam.